Wannan ita ce wakar da hukumar Najeriya ta haramta duk wani dan Najeriya ji saboda an zagi Baba Bola Tinubu a ciki. Ni kuma gashi zan kunna muku ita ku ji anan. To me a ciki da Kano sai Kaduna saura mutum ya je ce a wajen Alhaji Abi Sajita ba ruwana. Wanda ba sani ba wani mawaki mai suna Idris Abdulkarim ya saki wata waka wacce mata lakabi da cewa Tell Your Papa wato ka gaya wa babanka. A inda a cikin waka yake gaya wa sai Tinubu dan gidan Baba Bola Tinubu da ya isa da babansa sako fa abinda 'yan Najeriya suke ci. Mutane sun ce babu zagi a cikin wakar kuma zan kunna muku ji da kunnan ku. Yana kiran Shehi Tinubu ne da ya gaya babansa da cewa fa 'yan Najeriya suna cikin matsanancin hali sannan kuma akwai matsalar rashin tsaro a Najeriya. National Broadcasting Commission wato hukumar yatsa labarai ta kasa fa ta ce ta dakatar da wannan waka. Suka ce the song is inappropriate sannan kuma suka umarci gidajen rediyo da kuma gidajen TV Najeriya fa da kar su kuskure su kunna wannan wakar. To bara ku ji me wakar ta kunsa. You say your papa not the best president. Okay, after 2 years. Bayan shekara biyu. Me baban ka yi? Yunwa. To buy food, the luxury. Abinci yayi tsada. Eja, iresi, ewa, issue, gari, indomie, spaghetti. People they jump inside lagoon because of economic hardship. Very wicked policy. People's policy. Country hard. People they die. Hunger day. Your papa no try. Baban ka bai kyauta ba. If your papa do well, we go praise him. Idan baban ka ya zamu yaba masa. To buy food, na luxury. Electricity, na luxury. Your papa don't increase tariff. Even the light we no see. Ce baban ka bai abin da ya dace ba in yaba abin mai kyau zamu yaba masa in yaba mara kyau zamu faɗa ya dinga dai faɗa abubuwa sun yi tsada kaza har ƙarshen dai waka. Shin kuna ganin cewa wannan wakar akwai zagi a cikin ta tunda an ci an yi amfani da kalmar wicked a cikin kuma me ra'ayin ku ma haɗe a comment section an samu dace.